a ce mutum biyu ko uku sun tsallake sun je Gusau sun ce su a fati kuma sun sa hannu cewa wai an kore wani jijjige a Najeriya, cewa wai an kore shi daga fati, wanda wannan magana ta ƙarya ce, ta ƙanzon kurege ce, ba mu yadda ba, ba mu sa hannu ba, ba mu san abin da ake ciki ba. Shi yasa nan ne dukkan mu esco ne za a gane su, kuma kowane esco zai yi magana akan wannan al'amari. Da miyan baki na da sa hannu na rattaba hannu cewa ni Abba Mamuda na yadda an kore Ibrahim Umar Dan Maliki daga fati Garsoni. Ni Abba Mamuda na yadda an kori Bello mai yan Makka daga fati, shine ciyaman ɗina na ward, domin ya zartar da hukuncin da ba da sani na ba. Ni Abba Mamuda na yadda an kori Salmanu Umar daga fati, kasancewa ta yi sakataren fati na ward na mazaɓata ya yanke hukunci ba tare da sani na ba. Isu awa goma ciyaman ne na local government, yana yin abubuwa da dama mun zura mashi ido ba tare da sanin mu ba, har ya kai yanzu ya babbako wanga aiki wanda sai mun ba honorable Aminu Sani Jaji hakuri akan wannan ɓata suna da an kama shi. Saboda kawo rudani da suke yi a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da ta karamar hukumar mulki ta birnin Magaji, mu esco din nan guda 23 mun aminta ga baki ɗanmu duk wanda annan wurin mun fara korar shi sakataren fati na jiha Alhaji Ibrahim Umar Dan Galadima daga matsayin da yake bisa gare shi a nan karkashin jagorancin waɗanmu na birnin Magaji. Mun kore shi, mai bi mai sai shugaban jam'iyyar APC na local government ɗin birnin Magaji Yusuf Awa Goma, shi ma mun kore shi daga wannan jam'iyya ta APC. Wanda ka bi mai Alhaji Bello mai Zogala, wanda aka yi sani da Bello mai yan Makka, shine shugaba wai na mazaɓa wannan birnin Magaji. To a wannan saboda kawo rudani da husuma ga jam'iyyar mu ta APC, mun san wahalar da muka yi wurin kafata. To don haka ga duk mun kore su da sakataren shi na wat ba mu yarda da jagorancin su ba, saboda suna so su kawo mana sabani cikin jam'iyyar mu da muke shekaru a zaman lafiya a cikin wannan jihar. Don haka ga waɗannan mutane masu albarka dukkan mu sunan sakatare Salmanu Umar, wanda shi ma kashi mun kore daga jam'iyyar APC ta birnin Magaji a matsayin mu na esco na wannan mazaɓata mai albarka. Alhamdulillah dukkanin mutumin kirki yana son ya halin kirki, to muna ƙara jaddada goyon bayan mu ga Honorable Aminu Sani Jaji kan jajircewa ce da yake yi a jihar Zamfara kan jam'iyyar APC ta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yanda nace da turanci, abinda nake nufi anan, ni Abba Mamuda kamar yanda kowa ya sani, organizing secretary na birnin Magaji local government ward esco, naga takarda tana yawo ga media ta ƙarya cewa an yi suspending din Honorable Dr. Aminu Sani Jaji daga party wato na APC. Wannan takarda ce ta banza, kuma takarda ce ta ke yawo ta kanzon kuregi. Magana ce ta hito daga mutanen banza. Domin mu ba mu da masaniya. Ban san dalilin da zai sa wasu tsararrun mutane ba su tsallake mu, munan ne tsawon yawan mu na mutum 20 da wani abu. A ce mutum biyu ko uku sun tsallake sun je Gusau sun ce su a fati kuma sun sa hannu cewa wai an kore wani jijjige a Najeriya, cewa wai an kore shi daga fati, wanda wannan magana ta ƙarya ce, ta ƙanzon kurege ce, ba mu yadda ba, ba mu sa hannu ba, ba mu san abin da ake ciki ba. Shi yasa nan ne dukkan mu esco ne za a gane su, kuma kowane esco zai yi magana akan wannan al'amari. Da miyan baki na da sa hannu na rattaba hannu cewa ni Abba Mamuda na yadda an kore Ibrahim Umar Dan Maliki daga fati Garsoni. Ni Abba Mamuda na yadda an kori Bello mai yan Makka daga fati, shine ciyaman ɗina na ward, domin ya zartar da hukuncin da ba da sani na ba. Ni Abba Mamuda na yadda an kori Salmanu
Umar daga fati kasancewa ta yi sakataren fati na ward na mazaɓata ya yanke hukunci ba tare da sani na ba. Isuhu Awa Goma ciyaman ne na local government yana yin abubuwa da dama mun zura mashi ido ba tare da sanin mu ba har ya kai yanzu ya babbako wanga aiki wanda sai mun ba honorable Aminu Sani Jaji hakuri akan wannan ɓata suna da an kama shi. Don hakan ga Allah ya isan mana magare su baki dai Allah ya saka mana Allah ya saka mu al'ummar Birnin Magaji da Allah ba mu yahe musu ba mun bar su da Allah ya isan muna da wannan nake godiya gare ku ƴan media abokaina ƴan uwana Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ja muna gaba akan duk abin da mun ka samu gaba Allah ya taimake mu Allah ya mu jaji gwamna. Mai suna ya haya ba na ga ana kira na ba na ga a madadina na shugaban samari na Birnin Magaji to mun ga wasu takardu na yawo na banza na labarun kanzan kurege waɗanda yake labarun na mashi yawa duk ƙarya ce mu ba mu shaida ba saboda haka mu wanda mun ka sani jagoran kai uba ma dai ba jagora ba uba na fati gaba ɗaya shine Aminu Sani Jaji amma mun ji ana cewa wai an kore shi to ƙarya ce kuma wallahi ba da sa hannun ba kun ba mu san ai ba wasu mutane su yu suka je tsiraru suka je Gusau suka rubuta takarda da sunan mu 27 kuma ƙarya ce ba a yi ba saboda haka duk wanda adda sa hannu ga wanga al'amari mun ce ƙarya ya kai in kuma yana da wata magana ya zo ya kalabance mu cewa mun ci mu ba mu ce ba so shi irin dan maliki da tijo bai kamata a ce yana sa hannunsa ga irin waɗanda al'amura ba na 'yan iska yes dattijo ne amma bai kamata a ce 'yan iska na sa hannunsu ba ga wanga al'amura tsohon banza yana biye su irin a goma bello mai 'yan maka salmanu wannan munafiki ma ne don haka mun kore su mu ga fati ba mu yarda da su ba su ba labarin su ƙarya ne da ma ba mu yarda da su don haka mu wanda mun ka sani Aminu shine jagora kuma shi an ka sani kuma shi abbe da mu shi ka iya riƙa al'umma kuma duk abin da za su faɗi game da Aminu ƙarya ce su kai wallahi ƙarya ce mu mu yadda ba ƙarya ce don haka Allah ya saka da hedi Allah ya muna jagora Allah ya biya mazaɓata sun ka taso daga mai icce sai mai duwatsu ku a matsayin ku na ESCO waɗanda mun ka zaɓa domin su tafi su wakilce mu a wurin fati yau an ka waye gari wai ku ne Aminu Sani da an ɗora rayuwar mu wanda ya kawo mana ci gaban da bamu taɓa samun iri ne ba wai shine mun ka ji labari mun gani ga media ana yadawa cewa wai an kore Aminu kun ba kowa na kore shi ba ku yan fati da mun kasa ESCO ku na kore shi wannan ya ta man da hankali na zo na samu yan uwa na ESCO na ce shin ku kuna da masani abin da ka yawo cikin media a jihar Zamfara sun ka ce ba su da masaniya nace to abin da ka yawo ni mutanen da muka wakilta dattibai sun isko mu sun ce domi da mun ka tai sun samu amana Allah kuma sun ce mu zaɓi dattibai irin su Aminu Sani mu danna tare da su domin su an rayuwarsu su ka taimaka musu su sun ka kawo musu ci gaban da ba su taɓa tunanin za su samu ba a rayuwarsu sai gashi an waye gari wai an ce an kore Aminu Sani daga fatin APC to in haka ne su ina za su tafiya don Birnin Magaji ba su zanna da ba za su zanna mun ka ba su hankuri mun ka ce da izinin Allah sai mun taho mun gane duk wanda ya shirya wanga kutun gwela kuma in Allah ya yarda mu a matsayin mu na ESCO sai mun maganin abin to alhamdulillah mun haɗu da ESCO ƴan uwanmu mun zanna mun tabbatar da cewa Aminu Sani babu ɗan jam'iyya cikakke kamata na APC sannan kuma mutanen da sun fito sun ka kirkira ina tabbata ma al'umma da nake tare da su waɗanda ko gaisuwa an ko da su an kai ba ha ganin tsoron gaisuwa al'ummar da Birnin Magaji suka wakilta ba ha ganin su wurin wata harka wadda ta cancanta in ka gansu suna zaƙono kuɗi an ka ba su domin su biya mu da wasu buƙatunsu to mu ba mu buƙatar kuɗi muna buƙatar mu tsaito al'ummar mu wa al'ummar mu abin da suka buƙata don hakan ga dukkanin waɗanda suke da hannu a matsayin a kore Aminu Sani daga jam'iyyar APC mu ESCO mun haɗu mun tabbatar da kore su ba mu ba su cikin jam'iyya mu ta ANPP kuma in Allah ya da ba za mu tsaka kuma in suka to Birnin Magaji sai mun nuna musu ba su a APC ba mu da an ka zaɓa talaka suka zaɓe mu domin mu taimakalce su a party sai mun gwada musu mu a tare talaka ba su a tare talaka kuma su cancanci ba da kuɗin da aka ba su ana sun mai da su an mai da suwa a matsayin karnukan farauta akwai daga ciki irin dattijo wanda mun ka sanya ga da tattuka Alhaji Ibrahim Umar Dan Galadima sakataren APC na Birnin Magaji na jiha akwai
chairman na Birnin Magaji local government Isu a Goma, akwai chairman na ward din Birnin Magaji, akwai sakatare Salmanu Umar. Dukkanin waɗannan mutane sun gabatar da al'amura ba tare da sanin mu ba. Kuma mu ma insha Allah za mu nuna musu ba mutum ɗaya ko biyu a party ba. Bi iznillahi ta'ala mu a party kuma mun kore su. In Allah ya yarda sai dai a canza mana wasu ko kuma bi iznillahi ta'ala mu nuna zanga-zangar mu akan abubuwan da ba su cancanta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Birnin Chairman na mazaba Birnin Magaji. To abubuwan da ka yawo na mamaki. Ai shi Honorable Amin Sani, ai shi an ma jam'iyyar APC ba ma a ce an kore ba, domin da shi an kai ta. Shi ka kora. Shi ya mata a ce ya kore ba shi ba a kore ba. Don haka wannan bayani wallahi ban bai da shi ba. Aminu Honorable Aminu na nan cikin dan jam'iyyar APC, kuma mun da goyon bayanai mu ESCO nan ba mu taɓa Birnin Magaji. Don haka masu waɗanda ka son kawo ɗan kuma to na banza ne son kai. Ra'ayin su ne son ka faɗi ba namu ba. Assalamu alaikum. Maki in ga takarda tana yawo wai an tsayar da Honorable Aminu Sanin Jaji an kore shi daga jami'ar APC. Abun mamaki ne a jihar Zamfara. Mun sha mamaki matuƙa. Amma da yake sai na bincika sai na gane mutanen da suka yi wannan. To mutane ne marasa kan gado. Ba 'yan siyasa ba. 'Yan ga na kashe ne kawai. Na kashe fati. Dan jam'iyya tana buƙatar abu uku. Abu na farko ka kasance mai son jam'iyyar kai kanka sai ka so ta wani sota. Abu na biyu sai ka ba ta gudunmuwa sannan wani ba ta gudunmuwa. To waɗannan mutanen tsirarun mutane musamman irin Gado Ibrahim Soni sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Na yi mamaki wallahi. Imagine a ce irin shi mutumin da tun warko aka zo aka so ana son ya nuna cewa Aminu Sani Jaji ya yi antifati ya ce farko ba zai ci amanar bawan Allah nan ba. To yanzu menene aka baka ko menene haka son ka zama wanda can tun zaman ka baka zama ba yanzu ka son ka zama kan wani al'amari. Wai yanzu a dawo wai da kai za a yi wannan karamin magana wadda ba ta da kan gado. Wannan takardun banza ne, takardun ƙarya ne. Dukkan ɗan jam'iyyar APC na Zamfara da na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji da mu ESCO na ward ɗin Birnin Magaji wallahi tallahi ba mu da masaniya kan wannan takardun banza ne, ƙaryar banza ce. Duk wanda ya ce akwai masaniya ɗaya daga cikin ESCO ɗin nan mu 27 daga cikin yanzu ga mu 23 a wannan wurin, kowa da sunan shi, kowa da mukami ne, ba mu yarda ba akan wannan. Hasali ma saboda kawo rudani da suke yi a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da ta karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Mu ESCO din nan guda 23 mun aminta ga baki ɗanmu duk wanda annan wurin mun fara korar shi sakataren fati na jiha Alhaji Ibrahim Umar Dangaladima daga matsayin da yake bisa gare shi a nan karkashin jagorancin waɗanmu na Birnin Magaji. Mun kore shi. Me bi mai sai shugaban jam'iyyar APC na local government ɗin Birnin Magaji Yusuf Awa Goma, shi ma mun kore shi daga wannan jam'iyya ta APC. Wanda ka bi mai Alhaji Bello mai zogala wanda aka yi sani da Bello mai yan maka shine shugaba wai na mazaɓa wannan Birnin Magaji. To a wannan saboda kawo rudani da husuma ga jam'iyyar mu ta APC mun san wahalar da muka yi wurin kafata. To don haka ga duk mun kore su da sakataren shi na wat ba mu yarda da jagorancin su ba saboda suna so su kawo mana sabani cikin jam'iyyar wanda muke shekaru a zaman lafiya a cikin wannan jihar. Don haka ga waɗannan mutane masu albarka dukkan mu sakatare sunan sakatare Salmanu Umar wanda shi ma kashi mun kore daga jam'iyyar APC ta Birnin Magaji a matsayin mu na ESCO na wannan mazaɓa ta mai albarka. Alhamdulillahi dukkanin mutumin kirki yana son ya halin kirki. To muna ƙara jaddada goyon bayan mu ga Honorable Aminu Sani Jaji kan jajircewa ce da yake yi a jihar Zamfara kan jam'iyyar APC ta zama abu guda. To masu gurin su ga sun wace
wannan jam'iyya da albarka annabi ba za su iya ba Allah ba zai taimake su ba muna fatan ubangiji Allah ya isa mana ga abin da suka yi mana ba da yawun mu suka yi ba wallahi tallahi ba da yawun suka yi ba mun rantse mun ƙara rantsewa billahi alazim la ilaha illa hu sai da ba sun yi kashin kansu ne dan biyan bukata ta su ta kansu kuma da albarka annabi bukatar su ba ta biya bukatar su ba ta biya dan duk wanda ya bar gaskiya wallahi tallahi Allah zai bashi duk mutumin da ya bar gaskiya sai Allah ya bashi don haka ga muna nan tare da jam'iyyar APC mai albarka a jihar Zamfara muna nan tare da Honorable Amin Sanjaji Allah shi taimaka mana Allah shi taimake shi Allah shi taimaka mana sunana Alayhi Salisu Haido assistant PRO2 sunana Alayhi Salisu Haido PRO2 mun yi mamaki game da wasu takardu da an ka yada a social media cewa wai Aminu Sanin Jaji an kore shi daga party wanda yake dukkan mu ESCO matsayin mu 23 dukkan mu ba wanda adda labari ko ba wanda an ka shawarta saboda haka muna tabbatar ma da umma jihar Zamfara da wanda duk a cikin APC cewa ba mu da wannan masaniya game da wannan abu da aka yi kuma ba mu yadda ba kuma har yau wajiya Honorable Aminu Sanin Jaji yana nan ga matsayi nai mu ba mu yadda ba yana nan ga matsayi nai kuma yana ɗaya daga cikin masu tallafa ma jama'iyyar APC don haka wannan magana banza ce duk wanda ya yota ya bi son zuciya ta shi kadai. Assalamu alaikum warahmatullahi kuma waɗanda sun ka zo sun kai waɗannan gunaguni mu muna roƙon Allah ka saka mana gare su don mu matsayin muna ESCO na local na ward mu 23 ba mu san sun tai sun shirye da wannan abu ba don haka 23 saboda ai guda uku sun tai sun kaje sun kai wannan kaga mu saura ba mu sani ba kenan ba su dauke mu da muhimmanci ba su muhimmanci mu ba don haka mu muka san muhimmancin kanmu mun ka zo jama'a da muka wakilta sun ka zo suka ce abinda sun ka sa mu wakilci sun ji wani ra'ayi din maganganu waɗanda ba su da tasiri ana waɗi to don haka ne ko mu tai mu dan musu yancin su ko kuma su san da sun kai da mu shine sa mun kai amfani da waga dama mu zo mu watsa mu ma ga duniya cewa Aminu Sanin Jaji yana ɗaya daga cikin jagora na birnin Magaji local government a matsayin APC kuma ubangiji Allah ka rika mai baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya yawa hazawa salamu suna cewa an kori Aminu Sani ga fati to ƙarya suka yi ba su iya don abin da Allah ya yi ba uban da ka iya cire shi saboda haka wannan magana banza ce da izinin Allah ɗaya ne wa'anda ba ɗaya mutunci ba kuma za su ga rashin mutunci saboda haka Aminu yana nan daren dab da kujera ta ba wai ba Zamfara ba Najeriya gaba ɗaya ya kawo aiki ba Zamfara ɗaya ba saboda haka wa'annan maganganu da sun kai mutanen banza ne kayansu su ne ka yada su saboda haka mu sai a bakin mu sai ci muna albasa to ubangiji Allah ka isa muna gare su kuma Allah ka isa muna gare su kuma da izinin Allah ba su samun ban bukata da izinin Allah sai kunya da ɗaya ne wa'anda ba ɗaya mutunci ba ɗaya ne ɗaya ci amana saboda mu sun ci amana mu Alhaji Isu ba ɗa bane Alhaji Bello mai yan maka ba ɗa bane ko gaba ne ina iya waɗi saboda su ni sun cuce ni kuma sai Allah ya isa muna saboda haka alhamdulillah Aminu Sanin Jaji Allah shi kara taimaka mashi Allah ya taimake shi Allah ka rahama mai asiri Abubakar Sama'ila Kabo a matsayina na ESCO birnin Magaji na ga wasu takardu suna yawo takardun da ban bambance su ba da takardun tuya kosai na cewa an kori Dr. Aminu Sanin Jaji daga cikin jam'iyya korar Dr. Aminu Sanin Jaji a cikin jam'iyyar APC tamkar korar shugaban ƙasa ne saboda Aminu Sanin Jaji mun yi sanin amfanin shi da shugaban ƙasa don shi ka samo abu ya zo ya yi mana don shugaban ƙasa ba mu san shugaban ƙasa ba shi ya kawo mana shugaban ƙasa ya tallata mana to ubangiji Allah ya taimake Dr. Aminu Sanin Jaji, Allah ya taimake jam'iyyar APC.
a matsayina na esco na waɗin birnin magaji na ga takarda tana yawo cewa an kori honorable Aminu Sani Jaji. Wannan magana ƙarya ce, don haka su waɗannan mutane sun yi amfani da hassada ne sun ka rubuta wannan takarda, saboda haka babu ma cikakken ɗan APC irin honorable Aminu Sani, don babu wani mai taimaka ma wannan fati ga halin yanzu wanda ya hishi. Saboda haka su waɗanda na yi amfani da wannan dama mun kore su daga cikin wannan fati, domin ba don komai ba sun yi amfani da wannan dama don su cutar da al'umma. Saboda haka ƙarya ce, mun kore su daga fati a matsayinmu na esco, mun kore su.